Alhamdulillah ina gode da wannan shawara da kuka bani. Masha Allah. Tunda dai eh kullu kun sami ni wannan gode tambaya da menene yake faruwa? Eh sun kun karfi akan wannan shinkafa. Eh nace muku na yi feshin magani tabbas. Eh sai kuke cewa to ai feshin gaskiya kamar bai yi ba. Eh tun daga kwarin har yanzu a kanta. Eh sai kuke kara mini shawara eh cewar akwai kalan magani da zan yi amfani da shi. Eh wannan shi insha Allah zo na fesa. Eh wannan kwarin kuma za su kawo gaba daya. Masha Allah. Ba za a kara ganin su ko daya a kai ba. To masha Allah. Alhamdulillah. To me zaka ce game da wannan shawara da muka baka? Kana ga bi iznillahi idan muka kai an kai zaka samu ci gaba a wannan tsari. Insha Allah. Insha Allah zan samu ci gaba. To kuma na gode alhamdulillah Allah ya kara daukaka. To amin ya Allah. Amin ya Allah. Muna godiya Allah.